Chasewa ba wasa escalate crazy in a bus. Na manyan gani ne fa sai mun haɗu a VIP. Sama gayu a zo a case, yan mata a zo a case, casin yau mu zo mu case. Gayu a zo a case, yan mata a zo a case, casin yau mu zo mu case. to wanda na casu ne, na casu ne, ga mu nan a casu, na casu ne, wanda na casu ne, na casu ne, ga mu nan a casu, sarrafa ko a casu, to wannan na casu ne, na gayu ne, na yan mata ne, na wancan ne, na wannan ne, na kowa ne. Daɗi na da sautin baya karewa, gashi har ya sa wani mazarewa, liɗaɓɓen escalate suna ta casewa, har kusa mutane suna ta taruwa. Gaskiya mata abun so ne, kai gayu ma ya abun so ne. To yanzu za mu fara yin parade, liɗaɓɓen ka taɓa yin cadet. Na taɓa cadet. To sai ya ta nan, ke masa ya ta nan, kai turn to your left, ke turn to your right. Quick match, oh yeah, dance. Gayu a zo a case, yan mata a zo a case, casin yau mu zo mu case. Gayu a zo a case, yan mata a zo a case, casin yau mu zo mu case. To wanda na casu ne, na casu ne, ga mu nan a casu, na casu ne, wanda na casu ne, na casu ne, ga mu nan a casu, a casu. Arewa jaga simbo, as I tell you, casin ya haɗu, ba kariya casin ya haɗu. Baby zo ta nan mana mu yi rawa, everybody ai muna takawa. Arewa mun iya takawa, ga kuma aiki da kwakwalwa, shi yasa na ce ai noyawa. Casin yau ni dai ban gaji, ga abinci har da cabbage, sautin nan ni chose escalate, wanda ya ce kare na sa kile. Alright, zan saka nuclear, sabon na biya jan nuclear. Samari da ɗan mata ana casawa, ga wani maharma da ke rawa. Sabon na riyar odifa, saba gina wansa ya yawa. This latest make them symphony. Gayu a zo a case, yan mata a zo a case, casin yau mu zo mu case. Gayu a zo a case, yan mata a zo a case, casin yau mu zo mu case. To wanda na casu ne, na casu ne, ga mu nan a casu, na casu ne, wanda na casu ne, na casu ne, ga mu nan a casu, a casu. Muna yin party babu hayaniya, in rawa kake so sai ka yi da niyya, wakan da daɗi kamar tuwo da niyya, domin yau mun zo da kyakkyawan aniya. To sai mu case babu hayaniya, kuɗin kwalliyan nan da na biya, kuɗin wankan nan cozi ya biya. Dun kana sauri ka sa kayan ka bai kana ta rawa dun ka birge, to ka yi hankali kar ka gurje. Wata ta shigo ga wankanta, tafiyanta, murmushinta, rawaranta, iyawanta, gamsunta, ta birge, ta birge, ta birge ni, ta birge ni, ta birge ni, sai mu case. Roll it, shake it, whine it, shake it, press up, Mix and master by Sadiq Saleh. Produced by Sadiq Saleh. Chasewa ba wasa escalate crazy in a bus. Na manyan gani ne fa sai mun haɗu a VIP. Sama Gayu a zo a case, yan mata a zo a case, casin yau mu zo mu case. Gayu a zo a case, yan mata a zo a case, casin yau mu zo mu case. to wanda na casu ne, na casu ne, ga mu nan a casu, na casu ne, wanda na casu ne, na casu ne, ga mu nan a casu, sarrafa ko a casu. To wannan na casu ne, na gayu ne, na yan mata ne, na wancan ne, na wannan ne, na kowa ne. Daɗi na da sautin baya karewa, gashi har ya sa wani mazarewa,